isar da sako sai da 'yan jarida, sani 'yan jarida manema labari. Farko za na kira mai gumi mai sanyi, rabana Allah na yarje mini in yi yaban 'yan jarida, in yi babu layi, fitilun zamani na kowane yayi. Faɗakarwa ku ne 'yan jarida, ilmantarwa ku ne 'yan jarida, nishaɗi ma ku ne 'yan jarida, sadarwa ku ne 'yan jarida, shi isar da sako sai da 'yan jarida, sani 'yan jarida manema labari. A ɗau ra'ayin kowa yana da mahimmanci, a kare ra'ayoyi babu tun bambanci, addini da siyasa ko kabilanci, kar a ji ku da kyamar san kare 'yanci. 'Yan jarida, 'yan jarida. A guje cin hanci 'yan jarida, ko mutum tozarci 'yan jarida, kar a yaɗa tsaraici 'yan jarida, sai ku sanyo naci kun ji 'yan jarida. Shi isar da sako sai da 'yan jarida, sani 'yan jarida manema labari. A tantance komai kafin a yaɗa, a tattace komai kafin a yaɗa, shi tushen labari hujjar ka yaɗa, jita-jita kyale labarai mai dauɗa. Yau 'yan jarida duk ina haƙƙinsu, waɗansu na can an bi a kulle su, wasu su hijira su bar garuruwansu, wasu an kashe su dalilin aikinsu. Shiga ko'ina haƙinka ne, a ba ku bayani haƙinku ne, a ba ku tsaro haƙinku ne, ko ana yaƙi haƙinku ne. Isar da sako sai da 'yan jarida, sani 'yan jarida manema labari. Kun ba kowa dama don a ganshi a san shi, kuma kowa gata ko yana ɗakin shi, samarin farkowa ce sansanin mai tashi, ba gida ba daji yau aman kuka tashi. Rago baya aikin 'yan jarida, zarumta ce aikin 'yan jarida, ilimi ne aikin 'yan jarida, wayewa ce aikin naku 'yan jarida. Shi isar da sako sai da 'yan jarida, sani 'yan jarida manema labari. Rabili Istaro ne na Radioniya, yaban 'yan jarida ne kiɗi na shirya, mazanku da mata na faɗin duniya. Allah